daina mu dau kudirin gyaran kasata. In mun gyara yara da manya mu ji daɗi cikinta. Ku duba yan uwana, a ba ku kuɗi a lokacin zaɓe haka ɗin ke kasance. In sun hau za su mai da kuɗin su da nerar yan kasata. Magdaɗe lokaci na zaɓe kuma dubo cancanta. Mulki abun gudu ne sabban annabi sun kafurta, amma ha yanzu na gani wasu da ƙarfi sun kawata. Magane yan kasata, abinda ke gudu a baya wasu yanzu suna ta wuta. Dubban nema ake yi kwadai na gida da mota. An kyala halaka baya halin mu suna ta banta. A ce banza ne kai in kayi halin nagarta, to kai kuma wane ne kai da kai halin mugunta. Mu gyara yan kasata, siyasar kasata, mu gyara kasata. Mafitar Najeriya du'a'i ne ta yan kasata, mu ɗauka yan kasata. Ashe na batu na zace na kasa na ku tashi mu gyara kasa. Aku ne na ido na hannu da ya zana batu dan gyara kasa. Da rana mu nuna barawa mu zana mai burin bata kasa. Muri na ku nuna barawa ku nuna a yau ne san mu kasa. A yau ne san mu kasa, a yau ne san mu kasa. Mu gyara kasa, mu gyara kasa. Najeriya da daɗi a cikin ta babu gardi. Wasu ne suke nishaɗi, wasu sun wuce da kauɗi, wasu kan suna ta faɗi. Mu mun faɗi babu nishaɗi, ƙasa ta tashi ku taho mu yi kauɗi. Jama'a kuma tashi ƙasar mu da daɗi. Zance da zamudi mamun ni na yo, mai kishin ƙasa ne, mai ƙaunar ƙasa ne, mai burin ƙasa ne. Ta tashi mu gane mamun mai waka ne, harshe linzami ne, shi hangen nesan ne. Wani babban yaro ne, wani yaron kato ne, an batu na hakan ne. Ku gane zance ne, harshe daga baki ne, an batu daga zuci ne, an kwakwalwa ce ta gane. Mamun mai waka ne, ƙasa ta haske ne, ƙasa ta mai arziki ce. Siyasar kasata, mu gyara kasata. Mafitar Najeriya du'a'i ne ya yan kasata, kuma ɗauka yan kasata.